baba ya ake ciki ne kwana biyu da wannan nan gaba ɗaya ta yi karba. Kai rabu da ita da Allah, kai rabu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Har yanzu ba ku tashi ba kenan. Masha Allah, na je gidan goggo ne na kai ainihin wato ziyara shi nan ce bari in wuce. Yawa sai an jima. Yawa. Baba malamin nan fa akwai ilimi ba. Kai kaga da ya rike ma a kiyamar laini duro da naji kaman in ba sa. Ai kai ke baba akwai ilimi gahi da koyar da ɗalibai. Kai bari da yayi wallahi. Da makura ne yas. Wurin malamin nan kalhe ne ni na san sai ai malamin ne ai wani wai ya lo guys baba ya kai ne baba ai go Allah to wai ya kai ne wai Komai akai ba a burge ka. wannan wai aran mana wai me yake ne ma area Zaka fara kullum ya ga ba sa ta area nan eh babban malamin nan kake kiran laware wai wani malami wannan ne Ma da ma in kaga can sallah ta karatu nawa na ga maka tarbi in ka je na wuri kai Allah ka ba wani malami to ni wanda ya kuna ga kai baba kawai dai dan ya hana kai moka ne baba ya kulu wallahu a din bane wai kai kulu wallahu kai ya da Allah ya san Allah zai kulun kura da kai anan ya fadawa sanda nake karatun allo wallahi na gama kai guduwa ne fa na gari malamin mu dan ya san zan girma ne kusa ba mu gani a ƙasa ba kawai kai dai malamin nan dan ba kai dai baba malamin nan ba kayan shi ne kawai kai ni ba malamin nan na Allah ne in zama kutu in ga dan ka san ba a zama kuturin ne idan ka ba zama kai to in malamin nan na Allah ne kai in malamin nan na Allah ya zan yi rantsuwa Allah ya sa in kama da wuta kai baba na lawai na lera jul wuta na lawai na lera jul yawa kar ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.